zaka ku mana yau Allah samu fito da sa'a dan yau garin yayi zafi yawa assalamu alaikum assalamu alaikum ne gida mun lafiya lafiya zo ga gida ya aiki haka nan gida da Allah na zuwa gonnan ne an min dan ina neman wani gida an yi min fatantan gidan to ban gane ba amma ga adireshin din gidan da Allah ko ka duba ko zaka dan gane ji gidan My mind, I need to get out of sight, but I end up behind bars. What started out as a simple altercation turns into a real sticky situation. Me just thinking on the time that I'm facing makes me wanna cry. 'Cause I didn't mean to hurt him. Gidan ne ban gane ba na duba ban gane ba har wani ma na tambaya mun kwatance to ban gane ba amma da Allah an turo mun address din ko zaka duba ne Magneto. Okay, listen. If I get money,
I no go dey come out. I go be shopping mall, I go be there for make sure say they dey my domot. I go marry 50 wife, I go make sure say 30 of them are from north. I go look in Kardashian, I go change her name, begin dey call her Miss Comfort. I'll put myself in a position where will ever see me must comport. If I get money, then if I go die for your matter, I go buy 50 iPhones, make sure say 50 million go for the data. If I give you the number, you give me the kunja, and I trade by butter. If your name is Timmy Shemichael Power, Jesus is loving you scatter. If I get money, I'll sign all these artists. I'll sign Timaya and Two Face and South Sultan wasting Jabba Chantis. I'll make sure I take the market from Lagos, move it down to the Southeast. I'll buy properties in Nico, yeah, I'll make sure I own all the houses. Rubber, hey. Rubber. I don't like what you're doing to me. DJ Badol, it's killing me with the rhythm of sound, the rhythm of sound, the rhythm of sound. Ma aboki na shege ne ai wannan dari biyar bara ta ishe ni ba ni ba dan bari ni Allah ya kawo mun dan sa'an nan ara ta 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 time brass studios gabrasi ran ranyan babu zai dada aure Baba zai dada aure za a wa mamaci shi kai gidanmu akwai biki za a wa babaci shi baba zai dada aure lokaci yayi za mu sha biki ba zan canza baba zai dada aure baba ka burge ni za kai wa babaci shi ni ko sai murna nake zan zamo dan ki shi ranyan gari zai dada aure baba zai dada aure za a wa ummaci shi za a sai muni shedda yake nake so da zauna ni a rayuwa ta ke na nuna san kiya zanto jinin jikina safiya kai nake so da zauna ni a rayuwa ta kai na nuna san kiya zanto jinin jikina safiya ke na zaba a raina ke shiga ko ina zuciya na dai ke na baiwa duk kauna safiya zo duri na ke zauna na bayyana ni ke nake so ko a gida na nuna kauna safiya kin jamin akala za na raka ki ba zan gaza ba sanadin ka ne na san so da kauna dan haka ka zan malami na zan yi ladan daraina dan wata rana ka zan midina maza na bata makarai bayan haka ai shine nufina randana zamto ma amarya sana rike ka ba zan saki ba har abada ba zan saki ba ya kai ne ke ba san kici duka ban wannan na zo wucewa kawai sai yace wai dan Allah dan Annabi mai gida ina neman wani adireshi ne nan in ga ya wai shine yace mai to ba komai na duba haka zan kudanta mai gidan inda yake sai na ji ina samun hannu a cikin ajiyu sai na rike hannun nashi wannan din shi gashi nan gurin ba ba zinda mun ga magana mu ga har dan gida ka da dauke mana kudi dama irin kudin nan